To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ni naku Nazir Adamalu, dan majalisar dokokin doke duk wani maƙin ke cewa a ci gaba da bibiyar wato kafanmu ta Gobe ta Allah, wadda take kawo muku dukkan abin da ke wakana a cikin gida da wajen Najeriya. Yau ma mun ƙetara wato jihar Katsina, inda muka binciko muku abin da yake wakana a wannan jiha. To yau abokin firan namu shine wato bara mu ji daga bakinsa. Sunana Al'amin Sabitu, an haife ni a garin Katsina. Ina automotive design, zanen motoci kenan. To masha Allah, Malam Al'amin Sabitu, shin yaushe ka fara ƙirƙiran wannan, ka fara yin zane? Ni dai na fara wannan zane ne tun ina ɗan ƙarami. A hankali ina yi, har kuma yanzu ma ya kai ga cewa ina amfani da AI softwares. Shin duk zanen da kake yi an taɓa ƙera motocin? Yanzu ba motan da na yi wanda aka haɗa, amma dai mun yi bincike sosai, kuma insha Allah akwai wani kamfani da muka yi magana a China wanda za mu yi collaborating da su wajen haɗa prototype. To ya wannan mota za ta dinga aiki, ganin ka matashi kuma Allah ya baka wannan fikira? Wato ita wannan mota ne wadda za ta rika amfani da wutar lantarki, sannan cewa ya kasance cewa kusan kaf duniya inda Allah ya bamu iko muka haɗa ta, za ta kasance cewa ba motan da ta kai ta ƙarfi gaba ɗaya duniya. Ok, to wasu kalan motoci kake ƙirƙira, ko in ce kake zana su? Irin motocin da nake zanawa sun shafi SUVs, sedans, pickups, kusan ba motan da ban zanawa, har motocin yaƙi da sauransu. In Allah ya bamu iko muka haɗa ta, za ta kasance cewa ba motan da ta kai ta ƙarfi gaba ɗaya duniya, saboda tana delivering up to 4,000 horsepower.